Yadda hotunan sabuwar Jaruma Salma ta cikin shirin Kwana Casa'in ta arewa24 ya ja cece kuce. A safiyar yau ne jaridar Mikiya ta wallafa wasu hotunan mawaƙiya Princess Mufida, wacce ita ce sabuwar Jaruma a cikin sabon shiri mai dogon zango wato Kwana Casa'in, wanda aka cire ainihin Salma wadda ke fitowa a cikin shirin. Inda wasu suka yi ta faɗin albarkacin bakinsu a kan waɗannan hotuna. Wasu dai sun yi Allah wadai da irin higar wannan yarinya a matsayinta na musulma. Wasu kuwa sun ga laifin jaridar ta Mikiya da ta ma wallafa waɗannan hotuna a shafinta. Ga dai kaɗan daga cikin irin maganganun da mutane suka yi game da sakin waɗannan hotuna. Wani mutum mai suna Buhari Baba Ali cewa yake, to me riban ku a wannan fas ɗin? Wallahi ku ji tsoron Allah ku daina yaɗa alfasha don kawai ku samu kuɗi, saboda kwamen da ake muku da mutane sun san irin kuɗin da ake samu ta Facebook page da ɗayansu ba zai yi ƙoƙarin yi muku kwamen ba. Inda ya ƙara da cewa ina roƙon Allah da ya hire mu baki ɗaya ya gafarta mana dukkan kurakuranmu ba don halinmu ba. Sai mutum na biyu mai suna Kabir Yahaya hi kuwa cewa yake, Allah ya isar mana ga duk mai son lalata tarbiyyar yaranmu kowaye kuma kome kima shi a idanunmu. Sai mutum na uku mai suna Umar Balarabe hi kuwa cewa yake, na rantse da Allah irin waɗannan ne suke jawo mana masifu a ƙasarmu. Na san dai wallahi ta san abin da ta yi ba ta kyauta ba, kuma ta san hukunci akan abin da ta yi. Don haka wallahi ko addu'a ba zan mata ba, wallahi Allah ya mata hukunci daidai da abin da ta yi ne kaɗai abin da zan yi. Sai mutum na biyar mai suna Ibrahim Da'u Mutuwa Dole yake cewa, amma dai wannan daga gani 'yar gidan Samuwar ce ba 'yar gidan Malam Audu ba. Kalli fa yadda ta wangale wa duniya kome na jikinta ake gani. Mutum na shida mai suna Comrade Hamsuddin Magaji Adamu hi kuwa cewa yake, duk wanda ya ƙara fitowa ya ce mana 'yan fim tarbiya suke gyarawa sai mun hau sama da hi kowaye. Sai mutum na bakwai mai suna Abdulgafar Abdullahi Ayuba hi kuwa cewa yake, in dai a Kannywood ne ba a fara komai ba, tunda sun samu goyon bayan al'umma sun zama madubin al'umma. A yau su ake girmamawa kamar malamai, don haka sai abin da aka gani nan gaba, domin mu babu abin da za mu ce sai dai Allah ya shirya, amin summa amin. Inda duka a nan muka kawo muku sharhi akan wannan bayani da kuma wannan hatsaniya da take faruwa a shafin Mikiya, inda muke fatan za ku kasance da wannan taya tamu domin jin mu ɗauke da sababbin labaran duniya. Mun gode.